Assalamu alaikum wa rahmatullahi, ina yi muku fatan alkhairi. Sunana Ɗaha Aminu Chindo. Wannan shine darasinmu na biyar a series namu na intanet. Abu na farko da ya kamata mu fara dubawa nan shine yanda ake aiki da site. Ma'ana in kana neman wani bayani akan specific site, abun da za ka yi, za ka zo nan gurin ne sai ka rubuta site. Bayan ka rubuta site sai ka ɗauko wannan column da kuke gani sai ka sa shi. Bayan ka sa wannan column ɗin sai ka rubuta site da kake so. Maybe kana neman labari ne sai ka sa labari.com ko wani bayani haka.com. Bayanin wannan site ɗin da kake so. So yanzu mu ɗauka a ce ina so, duk da ni ba gwanin kallon football ba ne, so ina so in nemi site a game da ball. Zan zo nan gurin sai in sa football. So in ka san site na ball ɗin, in ma La Liga ne ko kuma Barcelona ko kuma Messi ko wasu abunku na 'yan ball, za ka rubuta wannan shafin ne .com. So ni da yake ban sani ba, ina so BBC ne ta ban labari na ball. Zan sa site sai in sa football. Sai in zo nan gurin sai in sa .bbc. Kun gane, sai in sa .com. .bbc.com. Kun ga yanzu BBC ne za ta bani labari. Ina so saboda BBC sun shahara a bada labari. Kun ga site nasu nan na farkon nan, ina dannawa zai kai ni in fara ganin labaru a kai. So ni ba sai na danna shi ba. Wannan kenan game da abu na farko. Abu na biyu kuma, yanzu misali a ce ina so na yi downloading film. Duk da mun san cewa mafi yawanci search engine irin su Google da dai sauransu, in ka yi searching video ma dole sai dai ya kai ka YouTube ko ya kai ka wani waje ka je ka kalla. So idan kuma kana neman bayani ne akan film, kana neman wani film haka wanda ka je YouTube baka gan shi ba ko ka je wani wuri baka gan shi ba, yanda za ka yi downloading film ka samu wannan film ɗin shine za ka zo nan gurin, a nan gurin za ka zo ka sa movie a nan. Bayan ka sa movie a nan sai ka danna nan, ka zo ka danna column. Bayan ka sa column, na nuna muku bayani akan wannan quotation ne, sai ka sa shi sai ka rubuta labari na. Aminu Saira, ya kamata ka biya ni fa, na sa labari na in kana bibiya na. So labari na, kun gane, sai ka sake rufe shi da haka. To sai ka danna searching. To za ku ga result da zai fito. So kun kalla labari na ko kalla ya sunanta, ya take da suna ne, Fati Washe ne kuwa. Kun ga gashi nan face abun da ya fara kawo min labari na. So kun ga labari na ga sunan a nan, ga TikTok, ga YouTube nasu, ga Arewa 24 ɗin makaran kansu, Arewa 24 samu shiga. So ga sunan dai a nan kuna gani. In ina so zan iya danna more image in gani. Sai zan rubuta labari na ko wani abu zai bani bayanai a game da wasu wayanda suke da site na labari na da dai sauran na labari na wanda aka yi hosting nasu a internet. So kun ga wannan kenan game da labari na. Wannan quotation da kuke gani kullum ina ƙara faɗa muku yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai aiki da shi. So abu na gaba shine, yanzu misali a ce kana so ka san weather Malaysia. Yanzu Malaysia weather su nawa ne? Duk da su yawanci ma baya wuce 32, 33, 34, 35. So yanzu kana neman bayani a game da weather Malaysia. So abun da za ka yi, za ka zo nan gurin sai ka rubuta. Aka zo ka rubuta Malaysia sai ka rubuta temperature. Abun da za ka yi, aka rubuta Malaysia sai ka rubuta temperature. So kana rubutawa sai ka jira. Kun gani? Yau kuma 28. So kun ga gashi nan 28. Za ka iya duba na kasan ka ma Najeriya temperature ku nawa ne. So duba temperature yana da matuƙar muhimmanci. Dalilin da yasa na sa shi a nan shine mafi yawanci a makaranta za a iya tambayan ka je ka duba temperature ku na kasan ku. Biya temperature ku yake. Za ka zo ka rubuta sunan country ne sai ka sa temperature ko ka sa weather. Za ka ga sun kawo ma shi a nan gurin. So wannan abun yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Abu na gaba mai muhimmanci shine, yanzu misali a ce ina so in san karfe nawa ne a Dubai ko a Saudi Arabia. Abun da zan yi, zan zo nan gurin sai rubuta Saudi. Zan zo a nan gurin zan rubuta Saudi sai in sa Arabia. Saudi Arabia time. So a nan gurin abun da zan yi kenan, zan sa Saudi Arabia time. In na rubuta sai in searching. So kun ga gashi na nan gurin sun nuna min time nasu a nan gurin. So idan kuma ina so in san tsakanin Saudi da Najeriya awa nawa ne, ko kuma ina so yanzu mun ga dai karfe 4 ne da 45 a time na Najeriya. Zan iya zuwa nan gurin sai rubuta time na Najeriya sai in rubuta time na Saudi in ga tsakanin su awa nawa ne. Zan zo nan gurin sai rubuta Nigerian time to Saudi Arabia, ko kuma rubuta time ɗin ma kai tsaye duk yadda ɗaya ne.
then bayan na rubuta Nigerian time to Saudi Arabia. So kun ga a nan wurin Saudi Arabia is 2 hours ahead of Nigeria. So yanzu in mun fahimce su kenan yanda suka faɗa, kun ga tsakaninmu da Saudi awa 2 ne, kun gani a nan wurin. So in kun gangara ƙasa nan za ku ga cewa a nan wurin ga shi nan a Nigeria karfe 4:45, kun gani Tuesday kenan. So kun gani a nan kuma kun ga ga shi nan a nan wurin karfe 6:45. So kun kalla akwai ratan awa 2 a tsakaninmu da su kenan. So wannan abun yana da matuƙar muhimmanci. Za ka iya irin maybe ka tambayi abokinka ya time nasu yake, ko kuma za ka iya shiga kana dudduba time dai hakan nan na ƙasashe da dama. Don wannan abun shi ma yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. So kada bidiyon yayi tsawo a nan zan dakata, a nan nake cewa wassalam, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Allah taimaka.